Da baya da'iman muna cikin da'irar zinil kaula. Babu gudu ba ja da baya, annabi da'iman muna cikin da'irar zinil kaula. Masani mai wadata komai, Allah rahmarka ta game komai, haska mu waje mai rabon mukamai, abin yabo abin dogaro na manzan Allah. Kai ta salatin da ya zarce hidaya, kamai idan ganin gaba da baya, da sahabbansa da Fadima lauya, na gidan Shaibo Lali ne ɗayan da'irar zinil kaula. Rasulallah shi muka ambato musu da kaula, abadan da'iman muna hadarar kairu kalgilla annabi Muhammadu. Mahmudi ya fi sai dai gashi aikin da zafi, sai da kusanci sai da liɗifi, sai muna kwatanta nutsuwa kamar muna sallah. Na riƙe ƙaunar habibi, likitan jiki da ruhi da bibi, kakanmu ne da ummi da abi, cetonmu shi kadai zai yi har 'yan zinil kaula. amsan roƙon da nake a kasidu a duban ƙaunar manzon mu ita ce kwacigon ni kullum ina neman taimako gun Rasulallah.
nafsu zakiya da'iman muna cikin tafiyar baki da wakala. Shurafa'u da ku nai tawassuli ni, ku tani ku kai ni ku shelata ni, ku da duka duniya za su ni, da ku na aminta na kankame alam manzon Allah. Ummu Abiya sarauniya ta, Ummul Khairiya mai fahimta, na fahimce ni zuciyata, tana matukar san ki kusanto da ni baiwar Allah. Babu gudu ba ta da baya, da'iman muna cikin da'irar sanar kaula. Ya Allah dan annabina, dan Zara'u yar shugabana, ka ji kan shai mujtaban mu maulana, mai hidima kun shugabana Sida Abdallah. Mu a yaban ka sami ya gilo, kuma da yaban ka sami kumallo, mai gida hasancewa dolo, masu kin karen kiyama a basu bulala. Mai mulki suna zaɓi sarki, babu kamar ya shi mai masauki, so da roƙo da shi ne suluki, har abada ina cikin masu san manzon Allah. ba zan iya daina miƙa koko ba, ba zan iya yi wa wanda ba kai ba, ba zan wa wani kawar ga gauna ba, ma'aiki kar a yada hannun duk ɗan zinil kaula. Gudu ba ja da baya, annabi da'iman muna cikin da'irar zinil kaula. Abubullahi ne kai, mai darajar da san ba kamar kai, Zainab ni na zaɓe ka sai kai, ba abin da za na kama na gyale Abdallah. Salamu alaikum mai kyau da sarki, mata ka Aliyu zaki sadauki, gaishe ki nake yi mai babban daki, Sadiya ce take gaisuwa ga 'yar manzon Allah. Amatullahi na zo da baiti, ya bar rasuli zan buɗe sauti, mutuna a ranar da zai wafati, ummati yake kira duk guji ni dan Allah. Babu gudu ba ta da baya, da'iman muna cikin da'irar sanar kaula. Sanni sannu annabin girma, akan ka kullum muke ta hidima, a yau da gobe kai muke nema, da'irar zinil kaula ke ta yabar Rasulallah. Ni Fatima shi nake son gani, shugaban mu sayyidil kauni, mai kyan ado da kyawu na launi, mai darajar da ya zarta kowa har abun Allah.
nake so a saita mu yi ta sa kushu'i a ayyukan ma'ar sallah. Duk sanda annabi zai zo da bai da ni, shauƙi ne zai dimautar da ni. Ya annabi gani shayar da ni, cikin ƙaunar ka Islam ce 'yar zinil kaula. Tabbas Hafsa na so nazifi, mai darajar da ya zauta sufi, ko ayabanka bana kusufi, gana a dandazon masoyanka 'yan zinil kaula. Babu gudu ba ta da baya, da'iman muna cikin da'irar zinil kaula. Hafsa Adam ilahi, zan yi yabon wani na fasi, wanda ake kira nai da mahi, mahiyar kufra bibi mafi sanin Allah. Salamu alaika shugaban kowa, ka duba raina ya daina kewa, kira ni jikinka ko a ran tsaiwa, kai ka ce da ni futuhi ina 'yan zinil kaula. Salamu alaiki zara ma'asuma, shugabar halitta mai girma, zuciya ke take nema, ko kashe ne da baiti a ɗin cikin zinil kaula. Alhamdulillahi rabbani, ubangijin da bashi da sani, a nan za mu huta ikiwani. Ya Allah ka kai mu Madina da 'yan zinil kaula. Ba ja da baya, annabi da'iman muna cikin da'irar zinil kaula. Gudu ba ta da baya, da'iman muna cikin da'irar zinil kaula. Babu gudu ba